رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من قولي. السلام عليكم ورحمة الله. godiya ga Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka mai rahama mai jin kai wanda ya kawo rayuwar mu wannan yammaci na Alhamis. Yau uku ne ga wata ko biyu? Hudu ga watan Rabiul Awwal, wato wata na uku kenan na sabuwar shekarar musulunci. Hijira na da shekara 1447 wanda ke daidai da 29 da 28 ko 28 ga watan August. Miladiyar Annabi Isa shekara ta 2025. Kuma ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah ta'ala kadimi zancen Allah. Muna nan cikin sura mai suna Suratul Hujurat ko? Yayin da darasinmu ya kai muka kwana aya ta 12, haka ne? Za mu tashi aya ta 13. Mai tafsiri ya ce, wala ma kana tafahur, yayin da alfahari bil ansabi da dangi, wato alfahari da dangi, wata kasur bil amwal, da neman tarawa dukiya, wal isdira'i da wulakanci bil fuqara'i ga talakawa, yashtariku fiha mu'minuna wa ghayruhum. Mu'minai na iya shiga cikin wannan matsalar da waninsu. Wa huwa da'un, shi wata cuta ce ta bani adama al'idal wadda take tana wato bibiyar jiki. Wa inna ma madaru dawa'ihi, abinda ke ainihin takamaiman maganin wannan cuta shine attaqwa, don tsoron Allah. La'annal jami'a, domin duka min bani adama wa hawa, dukan mu daga min adama wa hawa, dukan mu mun fito ne daga Adam da Hawwa'u. Wa innamal fadlu bit taqwa, ana samun fifiko ne a cikin mu da taqwa, wato da tsoron Allah. Kala ta'ala, ubangiji ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. yanzu ubangiji ta'ala ya kira mutane kafatan gabaki daya, ba a ware wasu ba a ce wasu banda wasu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Yanzu kowa ya ansa, ko shi mumini ne ko ba mumini ba ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kowane iri ne ya ansa. Ubangiji ta'ala ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle wato mun halicce ku min zakarin wa unsa, daga wani namiji da wata mace. Adam wa Hawwa, shine annabi Adam da kuma Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku dangogi, jam'u shu'abin ko sha'abin bi fatah shi, a sama shinin fata a ce sha'ab. Huwa a'la tabaqati nasab, shine mahi daukakar wato darajar dangantaka. Wa qaba'il, sannan kuma muka sanya ku kabilu daban-daban. Hiya duna sha'ub, shine abinda bai kai sha'ab ba. Wa ba'daha al-ama'ir, bayan wannan qaba'il akwai ama'ir. ثم البطول ثم الأبحث ثم الفضائل آخرها سنة واتوشيني نكالشنسة الفصائل شيني نكالشي. مثاله خزيمة شعب، قبيلة خزيمة شعبني saboda yawansu. Suna da akwai Kinana, ita kuma Kinana kabilatu Qaisin, kabila ce ta Qaish. Amaratu ko Imaratu bi kasar al'ain, da kasar al'ain a ce imara.
akwai Qusayyu shi wannan batsanin ne, Hashim Fakhizun shi Hashim Fakhiz ne, Al-Abbas fasila, Abbas yana matsayin fasila. Wannan duk wani lafazza ne da Larabawa ke kiran dangogin mutane da su. To Ubangiji ya sanya ku shu'uban wa qaba'il, aka ambaci guda biyu daga ciki. Ya sanya ku dangogi da kuma kabilu li ta'arafu don kusan juna. Wa zufa minhu ihdata'ini, an share ɗaya daga cikin ta guda biyu maimakon a ce li ta'arafu sai aka ce li ta'arafu. Li ya'rifa ba'dukum ba'dan, saboda shashin ku ya san shashi. La li tafakharu, ba don kai alfahari ba. Kai kana da yaren Hausa, wancan yana da yaren wato Fulatanci, wancan yana da yaren Yarabanci, wancan yana da yaren Kanuri. To Ubangiji ya sanya ku haka ne saboda ku san junan ku, ba don ku yi alfahari ba. Ba don ku yi alfahari bi uluwin nasabi, wato da ɗaukakar dangantaka. Wa innamal fakhru bi taqwa, abinda ake alfahari da shi kawai shine taqwa. Wanda ya fika taqwa shi ya fika. Inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafi girman ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Inna Allaha alimun, lalle Ubangiji masani ne bikum game da ku, khabirun mai bada labari ne bi bawadinikum da abin da ke boyen ku. Na'am. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. To wancan alfahari da Ubangiji ya ambata wanda ake da kabilanci, wato ana alfahari da kabila, ya shafi kowa. Bahaushe yana alfahari da shi Bahaushe ne, in ya ga wani wanda ba Bahaushe ba sai rinka alfahari da shi Bahaushe ne. Misali kamar ya ga mai yaren Gwari, ko ya ga mai yaren Dakarci, ko ya ga wani mai yaren Nufi, ko wani mai yaren Yarbanci, ko mai yaren Igbo, sai ya dora ganin shi ne, shi ma haka yake gani shi ya fika. Haka mutane suke alfahari da kabilancinsu. To sai Ubangiji ya ce wannan kabilanci ko ya aka sanya ka ba shine muhimmi ba, abin da ke muhimmi shine tsoron Allah. Duk wanda ya fika jin tsoron Allah to ya fika wurin Ubangiji ta'ala. Babu ruwan Allah da jikin wancan da ke ganin shi yana da jiki, ko yana da harshe mai launi, ko yana da wani abu makamancin haka. To Larabawan ƙauye sukan zo suna kirarin sun musulunta, su ba sai da aka yaƙi ba suka musulunta. Allah ta'ala ya ce qalatul a'rab, ƙauyawa daga cikin Larabawa sun ce, jam'u a arabi, jam'i ne na a arabi, ana nufin balarabin ƙauye. Wa huwa sakinul badiya, shine mazaunin ƙauye, shi ake kira a arabi. Inda ma dakhalul islam, lokacin da suka shiga musulunci suka dinga cewa amanna, mu mun yi imani, ai sadaqana bi qulubina, mun gaskata da zukatanmu. Allah ta'ala ya ce qul lahum, ya manzon Allah ka gaya masu, lam tu'minu, ba ku kai ga yin imani ba kam, ba ku zama mu'minai ba, walakin qulu aslamna, ku dai ku ce kawai kun musulunta. Tana ake sanin kenan Islam daban, imani daban. Wato in ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka zama musulmi. To sauran abubuwan da ke sa ka zama mumini su ne a ga wato dukkan gaɓoɓinka sun gaskata abin da ka faɗa, kuma kana ƙoƙarin kiyayewa, sai abin da ya zo da su kuskure sai a ce to ka zama mumini. Ya ce walakin qulu aslamna, ku ce dai kawai mun musulunta. Ai in kadna zahiran, mun bi a bayyane mun jawo. Wal islamu a'ammu min al iman, musulunci shi ya gamewa daga imani, domin sai an samu musulunci ake samun imani. Idan babu musulunci to babu maganar imani. Allah zai huwa tasdiq, wanda yake kuma shine gaskatawa bil qalbi, a cikin zuciya, shi imani ba ma'as-sakati, tare da amincewa a cikin rai, wa dumaninatun nafsi, da natsuwar rai alaihi, akan wannan abin da ka faɗa. Walan ma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani kan bai kai da shiga cikin zukatanku ba. Ilal ana har yanzu, lakinnahu yatawaqqa'u minkum, sai dai zai auku daga gare ku. Wa in tudi'ullaha wa rasula, idan kun yi wa Allah da'a
ku yi wa manzon Allah da'a bil imani da yin imani wa gairihi da wannan sa yalitkum biduni hamza ko la yalitkum ko haka yake la yalitkum biduni hamzatin wa qura bihi wa bi ibdalihi alifan ay la yanqusukum shine ma'anar la yalitkum ba abinda zai tauye min a amalikum na ayyukan da kuke yi ba abinda Allah zai rage muku na ayyukan da kuke yi min sawabiha na ladar ayyukan ba abinda ubangiji zai rage muku shay'an da komai inna Allah gafurun lalle ubangiji mai gafara ne ga mu'minai rahimun kuma mai tausayi ne game da su mu'minai Allah ka gafarta mana kai mana tausayi إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. yanzu za a gaya masu su wane ne muminai don su gane cewa su sun shiga cikin muminai ko ba su shiga ba sai Allah ya ce innamal mu'minuna waɗanda ke muminai kawai domin innamal tahsir ne wato dan tawai a tsaye da aburi daya babu waɗanda ake kira muminai ai as-sadiquna masu gaskiya fi imanihim a cikin imanin su kama sarraha bihi ba'd kamar yadda ya bayyana shi a baya to su ne allazina amanu waɗanda suka imani suka ce amanna billahi suka cika dukkan sharuɗin imani rukunan imani nawa ne rukunan imani shida akwai al-imanu billah ko ba haka ba shine abu na farko na biyu na'am akwai al-imanu bi rusulihi imani da manzanninsa sannan imani da mala'ikun Allah sannan imani da littattafan shi sannan imani da kaddara abu mai kyau da mara kyau wannan sune rukunan imani da ya wajaba duk wani wanda yake mumini ya san su to Allah yana faɗa allazina amanu billahi sune waɗanda suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa summa lam yartabu sa'annan kuma ba sai kokantan komai ba zuciyarsu a tabbace take ai lam yashku wato ba su shakku ba fil imani a cikin imani wajahadu sannan kuma suka yi jihadi bi amwalihim wa anfusihim da dukiyoyinsu da rayukansu ku duba wata hikima da ubangiji zai faɗi jihadi sai ya fara da dukiya bai faɗi rai ba kai kake ganin kamar rai ya fi dukiya wahala to dukiya ta fi yin jihadi da dukiya ya fi jihadi da rai wahala sau tari mutum zai zo ya tada ana aikin masallaci ana jefa bulo ana jefa ƙasa wanda ake irin aikin nan da ake haka an kwaba kasa ana jefawa ana mika bulwa ana mika laka sai kaga ya gyara hannun rigarsa ya janye wannan ya murmure kasa shi ma ya jefa ɗaya biyu uku sai Allah sa alheri sai wanke hannunsa kawai ya wuce yana nan ya shiga ciki amma haka nan zai wuce yana da 10,000 ba zai cire naira 200 ba ya sa ciki kaga yana nuna ayyaye da jikin shi kaga kenan jikin ya zama sauki ko ba ku gane bane jikin ya yi sauki ya zo ya sa jikinsa ya aiki yana ganin ya fi sauki akan ya cire kuɗi ya bada saboda haka sai ubangiji ya gabatar da dukiya akan jiki wato dukiya ita ce mafificiya a yi aiki da ita ya fi muhimmanci ya fi ganin an fi ganin cewa lalle mutumin nan yana da imani akan ya yi aiki da jiki don haka ubangiji ta'ala ya ce wa jahadu bi amwalihim suka yi jihadi da dukiyoyinsu sannan ce wa anfusihim da kuma rayukansu fi sabilillah dan daga kalmar Allah ta'ala fajahaduhum jihadin su yazharu sadaka imanihim yana bayyana gaskiyar imanin su wannan jihadin da suka domin in ba mai imani ba mai iya jihadi jama'a ku duba ko tamsiliya da ake badawa misalan yanda ake gwada waɗansu mutane a ce sahabbai ne kaga yadda suke yaki kaga su ga cinciran dan kafirai da makaman da su ba su da irin su sai arni ya fito ya ce man yubarizun minkum wa zai fito daga cikin ku makara sai a samu wani daga cikin musulmi kawai ka ganshi da takobi iya kaɗan takobi shi kenan guda ɗaya ce ni zan hito kuma kaga ya hito ana daƙila ana zagayawa kaga an kai tsara da suka to ku duba irin waɗannan wato ba ƙananan masu imani bane
mutum yana ganin wanda za a kara da shi ya fi ka makami, ya fi ka karfi, ya fi ka komi, amma ka ga an tarbe shi an ce lalle a kara din. Wal maqsudu abinda ake nufi al ibadatul maliyya, ana nufi ibada ta kuɗi, wal badaniya da ibada ta jiki, wa laysa al jihadu fi sabilillahi bi khususil gazawi, ba ana nufin kawai wai a kibanci yaƙi kaɗai ba na sojoji, bal huwa ma yadummu ta'ati, shine abin da ya kunshi da'a kullaha dukkanta. Allah ta'ala ya ce ulaika humus sadiquna, to wa'annan masu jihadi da dukiyoyi da rayukansu dan daga kalmar Allah, to sune masu gaskiya. Fi imanihim, a cikin imanin su, la man qalu, ba waɗanda suka ce amanna mun yi imani, walam yujad indahum ghayra al-islam bil lisan, ba a samu wani abin da suka yi ba in banda miƙa, wato in banda miƙa kalma da harshe da suka yi, suka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to shi kadai sai ya zama ka zama mumini? Ai sai an gwada malam, sai an ga ayyukanka sun tabbata sannan a yadda cewa lalle kai mumini ne. Sai Allah ya ce ni قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. Allah ta'ala ya ce kul ya rasulullahi ka ce masu atu'allimuna Allah bidinikum, kuna sanar da Allah addinin ku ne, shine kuke gaya mai kuma musulunta, kuna sanar da shi kuna addini ne? Ai mudha'afun ko ilmun bi ma'ana sha'arun, wato bi ma'ana sha'ara, wato ya ji. Ai atash'urunahu, kuna jiyar da Allah bima antum alaihi, da abin da kuke akan sa, fi qaulikum amanna, cikin magana ku da kuke cewa mun imani, Allah kuke gaya mawa. Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, to ku sani Allah ba a gaya mai kana da imani, ka ba za ka gaya ma Allah kana da imani ba, ba wai kai ba wani dan uwanka ba abin da ka kunsa ba, abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin kasai bakwai Allah yana sanar da su. Saboda haka in kana da imani ya sani, in baka da shi ya sani, ba sai ka gaya mai kana da imani ba. Wannan jumla tana da matuƙar muhimmanci. Wallahu bi kulli shay'in alim, sannan ubangiji kuma yace lalle ku sani Allah masanin komai ne, in kana da imani ya sani, in baka da shi ya sani. Na'am. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يمنون عليك, suna goranta maka ya manzon Allah, an aslamu, saboda sun musulunta. Suna cewa ai mun musulunta da gari talib, ba sai da aka yake mu radin kanmu muka ga dama muka musulunta. Kun gane, su suna ganin sun yi abin nagarta, sun yi abin yabo, to suna maka gorin haka da khilafu garihim, sabanin wannan su mimman aslama ba da qitalin minhum, ba wanda suka musulunta bayan sai da aka yake su sannan suka musulunta. To su suna ganin ai su sun taka rawar gani don su musulunta suka yi radin kansu. Allah ta'ala ce qul la tamannu alayya islamakum, ka ce musu ya manzon Allah kada ku goranta ma musulunta ku. Mansubun bi nazil khafid, wato wannan an cire abin da ke sa habba ne, wato shine alba. Wa yuqaddaru qabla, ana kaddarawa gabanin an fil mawda'aini aurare guda biyu. Allah ta'ala ce balillahu yamunnu alaikum, ku sani Allah ne ya isa ya goranta maku, an hadakum bi iman lil iman, saboda shi ya shirya da ku ga imani, to ya isa ya goranta maku. Yanzu wanda ya nuna ma hanyar da ka bi ka samu kuɗi, shi za ka yi magori na samu kuɗi baka samu ba, ko shi ya kamata ya magori? Shi wanda ya nuna ma hanyar shi ya kamata ya magori, yau shi ya kamata ya maka gori. To yanzu Allah da ya shirya da ku akan imani, ai shi ya kamata ya maka gori, ba ku za ku mai gori ba. Ku ce ku musulunta ba tare da kital ba tare da jihadi ba. In kuntum sadiqina, in har kun kasance kuna masu gaskiya fi qaulikum, cikin zancen ku amanna da kuka ce mun yi imani. Inna Allah ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Ubangiji ta'ala
yasa harfu taukid yace inna allaha lalle Allah fa ya alamu gaibas samawati wal ard yana sane da asirin sama da ƙasa, abin da ya boyo a sama da abin da ya boyo a ƙasa Allah yana sane da shi. Ai ma gaba fihi ma abin da ya boyo a cikin sama da abin da ya boyo a cikin ƙasa Allah ya san shi. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Bitta ya ce ta'malun wa qur'a bil ya ce ya'malun. Ai la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa wurin ubangiji madaukakin sarki. Ku duba wannan abin tunani ne. Wannan aya tana da matukar abin da ya kamata a yi tunani a ƙara girmama Allah ta'ala. Allah ya san abin da ya boyo a cikin samai bakwai, ya san abin da ya boyo a cikin ƙasai bakwai, sannan duk abin da muke aikatawa ubangiji ta'ala yana sanar da shi. To kaga in ka duba wannan aya da kyau zaka yi aiki na gari, saboda in kana sanar da cewa duk abin da kake Allah ya san ka, ya san kana yi, ya san da kake yi, ya san kai kadai ke ko biyu ko uku ko duka kuke yi, ubangiji ta'ala ya sani, domin ubangiji madaukin sarki sanin sa ya zarta duk wani sani da kake tunani, domin ya san abu tafsilan wa jumlatan ko jumlatan wa tafsilan, ya san abu a tattaransa, ya san shi kuma daban-daban. Misalin jumla kamar a ce a garin layin dan auta akwai mutum 400 alasari ne misali, kaga jumla kenan. To ka san akwai mutum 400 a layin dan auta, to dawa kaga wannan baka sani ba. To ubangiji ta'ala ya san akwai mutum 1000 kaza ko 100 kaza ko miliyan kaza, sannan ya san ko gida nawa suke, sannan kuma ya san a gidan, ya san ko mutum nawa ke cikin gidan, sannan ya san sunan kowa da ke cikin gidan. Kai wannan sani sai Allah ta'ala shi kadai ke da irin wannan sani. Wallahu bima ta'maluna basir, ko wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. La yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke koyuwa ga ubangiji ta'ala. Khatama bihi sura, ya cika sura da wannan aya. Wa fihi tahdidun, ciki akwai tahdid liman yukhalifu Allah, wato tsoratarwa ga duk wanda yake saba ma Allah fi awamirihi wa nawahihi, a cikin abubuwan da Allah ya umarni sai ka saba, a cikin abin da ya hani sai ka aikata. To kaga Allah yana sanar da kai, don ka san cewa duk abin da kake yi Allah yana sanar da kai, tunda ya gabatar da wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. To wannan shine karshen wannan sura ta Hujurat. In mun fahimci abubuwan da surar nan ta karantar, ababe ne waɗanda suke suna da matukar ban tsoro, ya kamata a ce mutane wato mu girmama su. Abin da muka karanta a daidai a cikin wannan sura ubangiji ta'ala muke roƙo ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kurakure Allah ya gafarta mana, wanda muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ba mu gane ba Allah muna roƙonka ya Allah ka ganar da mu. To da yake muna da sauran lokaci za mu iya shiga wata surar da ake kira Qaf. Suratul Qaf makkiya. Allah rahma zaka da. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Qur'anil Majid. To hiya 46 aya. Ita surar tana da ayoyi 46. Tashabaha kalamul khidaba, ta yi kama da zancen huduba, wato masu yin huduba, fil mawdu'i, a mawdu'inta, wal fawasil, da kuma wurin da take tsayawa. Wa min samma, daga nan ne ja'a ila sahihin, ya zo a cikin ingantaccen littafi na Muslim, an ummi hishamin, daga ummi hisham bintu harisa, wato ummi hisham ya harisa bin nu'man, shi kuma harisa dan nu'man. Qalat, ita ummi hisham tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'uha kullu yawmi juma'a, annabi yana karanta wannan sura ta Qaf kowace ranar juma'a, alal manbari, akan minbari, idza khadaba bin nas, idan yana wa mutane huduba. Fada au bin nazari, tada'u bin nazari, wato tana kiran mutane da yin nazari ilal makhluqati, wato duba mutum ya tsaya ya tsokaci cikin zuciyarsa ilal makhluqati, zuwa ga abubuwan da Allah ya halitta. As-safliya, wanda yake ƙasa, wal ulwiyya, da wanda yake sama. Menene? Lil istidlali, domin ya zama dalili bi hada ita,
ila khaliqiha, wato wannan abun halittar da zaka kalla ka kalle shi kai nazari don ya zama dalili akan cewa lalle akwai wanda ya halitta ta. Lokacin da ka daga kai kaga sama, to ya kamata ka ga to wai waye halitta sama? Akwai dai wanda ya halitta ta, to mai halitta ta shine Allah. Haka nan kasa, wa ilal ba'si, domin ta kafa dalili akan cewa za a yi tashin kiyama, wal hisab, kuma bayan an tashi za a yi kididdigan ayyukan da muka aikata, shi kira hisabi. A kididdigi ayyukan da ka aikata tun daga ranar da ka balaga. Wasu riƙon risala, sannan kuma tana nuna gaskiyar manzanci na annabawa. Ta fara da bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda kowace sura take farawa da irin wannan jimla mai matuƙar daraja mai harfa guda 19. Ubangiji ya ce qaf, suna daga cikin harufa muqatta'a wanda malamai ke kira huruful muqatta'a, harufa yankakku. Malaman sunna suna cewa Allahu a'lam bi muradihi bi, Allah ne mafi sani da abin da yake nufi da wannan abbreviation ne na alqur'ani. Allah kadai san abin da shi yafi kowa sani, ko da akwai wasu masu sani, to Allah da yafi sani abin da yake nufi da qaf. Yanzu idan kai abbreviation kace ka sai ka dauki wani haka kace kai ne ABC, kowa abin da ya ga dama shi zai fasara. Ko ka ce kai AY, sai ka ci gaba da abin da ce sunan ka ne, abin da kowa yake gani ya gane shi zai fasara. Ai kai ne zaka faɗi takabai mai a yadda a ce haka ke ni. To wannan haka malaman sunna ke fassarawa. Allah ta'ala ya ce wal qur'anil majid, ina rantsuwa da alqur'ani mai girma. Ai alkarim, almajid bi ma'ana alkarim, alallahi alkasirul khair, mai yawan alkhairi. Wa kullu man talaba maqsudan wajadahu fihi, duk wanda ya nemi wani abin da yake nahin ya samu zai samu cikin Qur'ani. In kaga ka nemi wani abu baka samu ba, ka duba da kyau ba, ko kuma ilimin ka ne bai kai ba, balantana ka ga abu, amma duk abin da ka nema zaka samu a cikin Alqur'ani. Allah ta'ala ya dace da mu, sai ya ce ni bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Ubangiji yake bal, ba haka ba. Ai wa ma amana kufaru Makka bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiran Makka ba su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Bal ba haka ba ma, ajabu su kan sun yi mamaki. An ja'ahum munzirun minhum, saboda wani mai gargadi ya zo daga cikin su Larabawa. Shi balarabe, su Larabawa, to suna mamakin mai gargadi a ce ya tashi daga cikinsu. Rasulun yana matsayin manzo, min anfusihim, daga cikinsu. Yukhawwifuhum, yana tsoratar da su bin nari, da wuta. Ba'dal ba'as, bayan tashin kiyama. Faqala al kafiruna, abinda kafirai suka ce, haza shay'un ajib, kai wannan abu ne abin mamaki a ce cikin mu a tada wani mutum yana tsoratar da mu da cewa wai akwai wata mutuwa, bayan mutuwa akwai wani tashi da za a yi, sannan akwai hisabi, wai akwai wuta, akwai aljanna. Kai wannan abu ba zai yiwu ba. Haka suke cewa wannan haza shay'un ajib, abu ne bai ban mamaki a ce wai ya faɗi, a ce wannan abin ya tabbata. To kun ga arna kenan. Kuna tsammanin iyaka waɗancan arnan suka faɗi haka, ko har yanzu akwai sauran irin su? Har yanzu da akwai sauran irin su. Na? Yawwa, to ka san akwai lisanul hal, kuma akwai lisanul maqal. Akwai harshe na magana, akwai harshe na hali, wanda za a ce wani abu kaza bai da kyau. Misali a ce ma kuɗi da riba bai da kyau, ka bada bashi da ƙari riba ne, bai da kyau, sai baka bari ba sai ka ci gaba da yi, ka ce Allah da ya gafarta mana, to bai nuna ka yadda ba. Ko dai baka ce baka yadda ba, mu a ganin mu baka yadda ba, saboda inda ka yadda to da ka bari. Wannan shi ake kira lisanul hal. To wannan abin da kafirai kenan suka faɗa, cewa wannan abin yana da ban mamaki a ce wai za a mutu. Amma waɗansu suke cewa a iza kunna turaban wa izama a inna lamab'usun, yanzu idan mun zama ƙasa, mun zama ƙasusuwa, mun zama ƙasa, ƙashin ma ƙasa ta cinye, wai kuma har a ce za a sake tada mu. Sai suka ce awa aba'un al-awwal, to ina iyayen mu na farko, dan me ba ta da su ba. Su kaga arna kenan, gangare arna. Allah ya raba mu da arnanci. To ya muke da lokaci, ya kamata mu tsaya nan ko? So abin da muka kanta dai Allah ya ba mu lada, wanda muka dai
wanda muka kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da wadata. Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Ya ubangiji marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah da ke kwance baya da lafiya, Allah ya ba shi lafiya a wanzan. Allah ya ba shi lafiya da makamantan irin su. Ya ubangiji ta'ala muna roƙon ka ya rabbul izza, wannan ruwa da ake mana na damana ka sa ruwa ne na ni'ima a gare mu ba na horo a gare mu ba. Allah kayan gonan mu ka sanya musu albarka. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.